sannu fa. Yawwa ɗan Fulani, kai ma sannunka. Malama burodi, wannan burodin akwai alakoro kuwa? Haba kai ma ɗan Fulani, alakoro kuma? Burodin kaɗin nan na yau ne ko kuma na? A'a, ta bara ce. Kai mai burodi, kada ka kuskura ka gaya min magana. To in ba kai ma ɗan Fulani ba, kana ganin biredi kana tambaya ta yau ce, wata yaushe ne ma? To na ji mai burodi. Amma burodin nan naka ta ji shuga ko, saboda ka san mutanen mu sun ce da wuya ta kashe ka, gwara daɗi ta kashe ka. A'a, ta gishiri ce. Aradu na fahimce ka, Aradu ba ka san na ci wannan burodi, amma ƙaryanka, Aradu sai na shi.